Na wannan ai shine Nura MP daraktan nan da ake magana ko? Shine mana. Dama mawaki ne haka? Gaskiya ne. Da na fito celebrity ku bani mic in fara baiti kai DJ sako mini sauti zan rera sai kun santi zan lashe dukkan wani baiti salo na waka ta ba latti ni ne kin din bana latti inda fura bana kaunar ti ina fa shirya zan yo fim din ba ku gani ni ne actor din na shirya zan yo acting din cameraman kunno camera din story labarin fim din director daunoyin fim din producer umarnin fim din editor gyara min fim din ina karami buri na waka in tara kudi in je gun waka ni na san baiwa ce waka mai ilimi shi ke yin waka ai jahili baya yin waka wasu yo an yo musu barka wasu yo an yi musu duka wasu yo an ba speaker baiwa ce kowa an bashi ina yin waka kana yin kishi to kowa da kalar sana'ar shi wani ma can walda ce tashi wani ma ko ta kone nashi wani ma can kasuwanci nashi waɗansu yin wani waka nashi zan yi kuɗi insha Allahu zan taimaka a jirgin Nuhu don ban so talaka ya ihu zan taimako insha Allahu ka samu gode wa ilahu in ka rasa gode wa ilahu kana nema roƙi ilahu za ya yi ma sai ka bar ihu ni ne boss a fagen yin hip hop su bar rappers bakin famfo ana sanyi dole in sanyo soft cikin mashin nan ne fa akwai wok ga kofi sakaye cikin cup wanke min kaya na da haifo nan samu kuɗi in yo babban shop Balman City mu ne fa da cup zan yi katon gida na a London sai jirgi in fara landing target na in fara filin sai Bugatti in fara filin security master sigadin ni ne kin din ku kalli Ceylon Lonia ne ku dubi kudaden zan huta in na tara kudaden